shi Allah ba cutar da bayin Allah a harkar dukiya ba cutar da bayin Allah ba, tsantsar rowa kawai yakan sa Allah ya cire albarkar dukiya. Wata ran wani bawan Allah na tafiya a cikin jeji, hadiri ya gangamo ya ɗauro, a cikin hadirin sai ya ji ana cewa ka tafi ka je ka zubar da ruwan nan a gonan wani. Ya ɗaga kai sai bai ga kowa ba, da ya kalli hadirin da kyau sai ya ga hadirin yana riba sai yana juyawa, sai ce to zan bi hadirin na ga gonan waye zai je. Ya bi hadirin, ya yi tafiya sai da ya je wani kamar tsauni wani tudu sai ya zub da ruwan, sai ce to an ce gona kuma ya zo ya zubar da ruwan a nan. Ya ce amma da ya ankara sai ya ga ruwan yana gangarawa yana malale yana bin wani kwari, to sai ya bi kwarin sai ya ga ya shiga cikin gonan wani bawan Allah, lambu ko fadamar wani bawan Allah. Sai je ya same shi da manjagara yana ta buɗe hanyar ruwa, sai ya ce mishi malam me sunanka? Ya ce sunana wani. Ya ce wallahi mai sunan nan na biyu, ina tafiya a jeji na ji wannan ruwan da ya shigo gonankan an ce ya zo ya zubar da ruwa a gonanka. Ya ce mishi malam don Allah me sirrin da ke tsakaninka da ubangijinka? Ya ce wallahi ba wani abu, amma dai turan da na sare gonar na yi alkawari tsakanina da Allah duk abin da ya ban na amfani zan kasa uku, kaso ɗaya nashi zan ba wa bayin Allah, kaso ɗaya nawa, kaso ɗaya kuma zan sayar in sake zuwa in mana noman. Akan wannan ubangiji ya tada hadiri na musamman a zo a yi ruwa a gonansa. Dukiya in baka taimako da ita baka more ba, in baka taimako da dukiya baka more ba. To lokacin da wannan bawan Allah ya mutu, 'ya'yansa sai suka gaji dukiyar, sai suka ce to su ba su yarda da tsarin babansu ba da su bar wani ya shiga musu gonan mahaifinsu ba. Maganan a zo a ɗebi abincinsu ya ƙare suka ja kunnen junansu in za a tafi girbi kar ma wani ya bari wani miskini ya ji labari. idh aqsamu la yasrimunha musbihin, Allah yace suka yi rantsuwa da Allah za su girbe gonarsu da asussuba duruduru tun kafin kowa ma ya tashi. Wala yastathnun, Allah yace amma ba su yi ko istisna'i ba su yi ko insha Allah ba. Akan wannan mummunan nufi na hana bayin Allah abinda suka samu a gonansu, fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun, sai wata azabar Allah ta zo cikin dare suna bacci sai ta kewaye gonan duka sai ta kone, fa asbahat kasarim. Allah ya ce gonar sai ta dawo kamar wani duhun dare, ta kone kamar an yi gobara a cikinta. Fatana da musbihin, asuba na yi sai suka dinga kiran junansu a sirrance cewa ku tashi mu tafi gona mu je mu yi sirri. Anigdu ala harfikum in kuntum sarimin, ku yi sammako zuwa gonanku don yin girbi in kuna da nufin ku je ku yi girbin, maza a yi sammako a tafi. Fantalaku wa hum yatakafatun, Allah ce sai suka nufi gonar suna magana ƙasa-ƙasa don kar a zo wucewa kusa da gidan wani miskini ma ya ji aisuwa ne yau za su tafi girbi. Duk wanda zai magana da ɗan uwansa sai je kunnensa sai ya mishi magana. Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum miskin, karfa ku yadda wani miskini ya shiga cikin gonan nan yau. Kowa na jan kunnen dan uwansa, kai ne nake ganin ka kana yawan zama da suwani da suwani. Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum miskin, kar wani miskini yadda ya shiga mana gona, ma'ana kar ku gayyato mana waɗansu fakire akan abincinmu. Wagadau ala hardin qadirin, Allah ya ce suka tafi da niyyar zartas da wannan mummunan nufin. Lokacin da suka isa falan mara auha suka ga gonan, kalu sai suka ce inna labalun, suka ce mun bata ba nan bane gonan. Sun samu gonar ta kone, ta babbake, ta lalace. Kala bal nahnu mahrumun, sai wani sashi daga cikin su suka ce a'a, an haramta mana amfanin ne gaba daya. Allah ya ce bana ba abin da za mu samu saboda mummunan nufin. Bal nahnu mahrumun, an haramta mana ne, gonar ce. Allah kawai ya hana amfanin ne, ya hana tunda ba za a ba ma bayinsa ba. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun,
sai mafi nagartan cikinsu sai ya ce dama ba na ce muku ku rike tasbihi ba, ma'ana ba na ce muku dama ku rike Allah ba. Allah ya muku wadata, Allah ya muku arziki, ku kame arzikin gabarin bayin Allah. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, shi mafi nagartan cikin su sai ya ce dama ba na ce muku ku rike tasbihi, ku rike komawa zuwa ga Allah, ku rike Allah ba. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin, suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, mun kasance daga cikin azzalumai waɗanda suka zalunci kansu. Fa'aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, Allah ya ce sashi sai juya ya kalli sashi sai aka fara zargi. Kai ne dama ka kawo mana shawara kar mu yi abin da mahaifinmu yake yi, wannan ya ce kai ne ka kawo mana shawara kar mu yi, kar mu taimaki bayin Allah, wannan ya zargi wannan, wannan ya zargi wannan. Qalu ya wailana inna kunna tagin, suka ce mun wuce gona da iri ya Allah, mun yi ma kanmu kasassaba, mun yi wa kanmu katobara. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina ragibun, suka ce amma muna fata ubangiji zai maye mana da mafi alkhairin abinda muka rasa tunda mun tuba mun yi nadama yanzu mun koma zuwa ga Allah. Allah sai ce kadhalikal azab, haka nake azabtar da maruwata inji Allah. Wala azabul akhirati akbar, Allah ce to na lahira shine babba, law kanu ya'lamun da sun sani.